Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna nan a cikin darasinmu na ƙirƙirar mutum-mutumi wanda mun yi bayani akan wasu sassa na ilimi guda uku wanda dole sai da su kuma muka ɗau guda ɗaya muka yi bayani. Yanzu dai muna cikin ilimi na lantarki wanda shi ma a gida na ilimi na lantarki mun ɗau ɗaki na ƙwaƙwalwa mun yi bayaninsa. Yanzu muna ɗaki na zuciyar lantarki wanda su ne kayan aiki na lantarki kamar yadda darasin ya gabata akan cewa su resistor, capacitor, transistor, relay da regulator wayannan su ne kayan aiki kuma suna da matuƙar muhimmanci wajen abin da ya danganci na'urori na lantarki. Muna cikin bayani a kansu. To a yau ɗin za mu mai da hankali ne akan abin da ake cewa resistor. Resistor yana sarrafa lantarki da gudun lantarki wanda ake cewa current a cikin da'ira wanda muka fi sani da circuit. Abu na farko, resistor yana iyakance gudun lantarki. Current limiting shine babban aikinsa. Misali, tocilan ko kuma transistor ai suna buƙatar takamaiman lantarki ne. In aka ba su sama da haka zai lalata su ko ya ƙona su. To yadda ake hada shi resistor shine ana hada resistor ne a series connection, ma'ana a jere, kamar yadda mun riga mun sani cewa akwai series connection akwai parallel connection. To resistor a series connection ake hada shi a jere, ma'ana a jere, ja da ja, baka da baka, tare da abin da shi za a hada din da shi, in tocilan ne, in rediyo ne, in kaza ne, ko ma menene. Misali, muna so mu kunna ko rediyo ko tocilan ko wani abun wanda yake buƙatar voltage 2 kawai kuma yana buƙatar amps 20 kawai. Mu kuma batir ɗinmu yana bamu misali voltage 12 ne. To dole sai mun samu resistor don ya rage mana wannan voltage 10. To tunda ko ya zama haka, ya zama dole mu zo mu yi biyayya ga sharuɗa ko tanade-tanade na hukuncin ohms wanda aka fi sani da ohms law. Dole mu zo mu ce open bracket, sai mu samu kuma kimar juriya wanda muke amfani da R, mu ce is equal to voltage divided by current, closing bracket. R is equal to 10 voltage divided by 20 amps is equal to 350 divided by omega. To wannan abin nan din shine dole ya zama mun yi amfani da shi, shine zai ba mu damar mu yi amfani da resistor ɗinmu don ya taimaka wa abin da muke aiki da shi, don kar ya kone ko kar ya lalace. Wannan kenan. Za mu iya amfani da shi yadda muka samu a haka, kamar yadda ohms law ya bamu, ko kuma wanda bai kai haka ba ko wanda ya dan haka. Misali, nan tunda mun ce resistor ɗin da za mu yi amfani da shi mai 350 ne omega, to za mu iya amfani da mai 320 ko mai 390. Kun ga mai 320 ai bai kai mai 350 ba, kuma mai 390 ai ya fi mai 350. To za mu iya dan sama kaɗan da abin da amsar da muka samu, ko ƙasa kaɗan da amsar da muka samu. Duk in muka yi aiki da shi zai ba mu abin mu daidai wa daida, ba matsala, kamar yadda doka, ma'ana ohms law, ya shimfiɗa mana. Abu na biyu da resistor yake, yana raba lantarki, abin da ake cewa voltage divider. Ana amfani da resistor biyu ne ko sama da biyu don a samu ƙaramin mataki na voltage ɗin. Ma'ana shi matakin wuta daman shine voltage, to muna da mataki kamar 12 da muka faɗa ɗazu, kuma mu abin da muke bukata da shi biyu ne. To shi aikin resistor yana ɗaya daga cikin aikinsa cewa ya raba mana shi wannan matakin na 12 ya ba mu biyun kawai ko 5 ɗin kawai, ko dai gwargwadon yadda muke so, daga babba ya ba mu ƙarami. A wannan yanayin kuma ana amfani da resistor ko biyu ko sama, ba kwaya ɗaya ba, kamar yadda bayanin wancan
ya gabata. Wannan biyu ne ko sama. Shi ma kuma yadda ake haɗa shi, ana haɗa shi ne a jere, ma'ana series connection ba parallel connection ba. Ake haɗa su resistors ɗin biyu ko sama da shi abin da za a yi amfani da shi don ya rage wannan voltage ɗin mai yawa, ya bamu ɗan kaɗan ɗin da muke bukata don abin da muke amfani da shi ya zauna kalau. Sai abu na uku, gyaran siginar digital. Resistor yana wannan aikin wanda muka sani da full up ko full down. Amfani ne na musamman ga da'irori masu aiki da kansu, digital circuits. Misali, in ka haɗa switch ɗinka na microcontroller misali, to tun ba a danna shi ba, to ita wayar signal tana cikin wani yanayi da ake ce mata floating, ma'ana ba ta da voltage mai ƙarfi kuma ba ta haɗe da ƙasa ba. Za mu zo mu yi bayani mai ake nufi da wannan haɗewa da ƙasa. To wannan zai haifar da microcontroller ba za ta iya karanta signal daidai ba, za a samu matsala. To yin amfani da resistor aka yi wannan abin nan ɗin, to zai ba wa microcontroller dama ta karanta signal daidai wa daida ta abin da ya kamata. To abu na hudu, ɗaya daga cikin ayyuka na resistor shine a da'irorin lokaci, timing circuits. Resistor da capacitor ake haɗa su a wannan lokacin don su yi aiki tare, don su sarrafa tsawon lokacin da za a ɗauka don farawar wani abu da ake son ya faru a wani lokaci. Misali 555 timer, ma'ana timer mai 555, da wannan haɗin ake amfani. Hakanan irin kamar misali wanda masu kalle-kalle, irin bom da ake haɗawa, a ce an haɗa shi an kunna shi zai tashi, amma ba yanzu ba, sai minti 10 nan gaba ko 20 ko kaza ko kaza, to duk irin wannan haɗin ake masa, sai wani lokaci gaba sannan zai tashi. A wannan ake samar da resistor capacitor time constant. Abu na biyar wanda yake shine na ƙarshe da za mu yi bayani shine resistor yana a matsayin abu mai dumama abu ko mai samar da yanayi na wuta mai zafi. Shi resistor tunda yana canza lantarki zuwa zafi, misali lokacin da ya karbi voltage guda 12 kuma abin da za a yi amfani da shi voltage 2 ne ko 5 ko kaza, to wannan ragowar wanda ya rike shi, to ai zafi yake sa shi, zafi yake mai da shi. Don haka ana yin misali power resistor, manya-manyan power resistor, wannan ragowar da ya wannan sai su dumama abu, kamar misali abubuwan da ake busar da gashi da shi ko kuma toaster, to duk da wannan resistor ne, manyan power resistor ne. Wannan wutar da ta ragowa da shi ake busar da gashi, da shi toaster suke aiki. To daga ƙarshe dai shawara guda ɗaya ita ce, duk lokacin da za mu yi amfani da resistor, to dole ne mu tuna da darajar juriya, ma'ana wannan R ɗin da muka faɗa cewa a Ohm's law da ita ake amfani, muka ce a yi gashi an buɗe bracket, sai darajar juriya ma'ana R kenan da sauransu. Mu yi like, mu share, mu follow don